to karkashin wan za mu zo da wa'insu ababa guda 6 gabannin ka nemi mace har ku yadda za ku yi aure. Lamarin auren marahil ne, gabannin ka yi aure, bayan ka yi aure, bayan kun samu 'ya'ya, bayan yaran nan sun girma, dukkan su musulunci ya gwada ya za ka iya ka zauna kai da matanka. To yanzu muna marhala na farko shine gabannin ma ka nemi mace. Bayan ka neme ta musulunci ya gwada ma me kuma za ka yi, bayan ta yadda iyaye sun yadda a gwada me za a yi, lokacin aure kuma musulunci ya gwada me za a aiwatar, bayan aure an gwada me za a yi, ya za zo maka da matanka, ya za ka tarbi matanka, ya kai da matanka za ku yi rayuwa ba yara, ya kai da matanka za ku yi rayuwa in ku samu 'ya'ya. Dukkan ga musulunci ya karanta shine karkashin fiqhun nikah. Ashe wanga ke nuna man za mu tattauna wanga karatu sai dai kusan shekara 2 shekara 3 ana tattauna wannan lamari. To abinda zamu kulle karatunmu da shi bayan mun san manufa na aure, maksudin aure, muka san gabannin ka nemi mace shi ka san wa'anga ababa guda 4. To yanzu wurin zaben shine masal. Sai mutum ya ce to yanzu kai ka ce Allah ya halicci min matana a susuna, ya zan bi in yanga ne? Allah ya nuna ma ya zaka bi kai ka gane. Shine na farko ka san kanka. Wane ne ni da nake zaune? Dan ba da misali, kaga kamar misali mu almajirai, she ka je ka doko yariyan da ta kasance idon gari ne, bata damu da karatu ba, bata san muhimmancin karatun ba, bata san muhimmancin karantarwa ba. She yanzu asuba gashi ka barta da yara kusan 3, sai ka ce an kira na hasken zo karashe, ce aikin banza, menene hasken rediyo? Kaga ba matanka bane. Amma da almajira ne wanda ta dace da ka, wanda Allah ya halicci ma, domin ka san kanka, ka san manufan ka, kake son me kake son ka zama gobe, to duka na karkashin matan da zaka zabi. Ai shi yasa da yawa suka kasa gane me yasa Allah ya bar annabi ya fara auren Khadija. Don Allah zai bashi wani sako mai matukan nauyi. In ba yana da mace mai hankali mai basira ba wanda zai iya zamana da annabi. Da annabi ya ga dodo a garin Hira, wurin waye je? Matan shi bai zo wurin Abubakar ba. To duk wanda matsala ya same shi bai iya zuwa wurin matan shi, to ka san ka auri matsala. Da ya zo wurin Hadija, ta ce lafiya, ya koro mata, ta mai abin da yake so. Da tsoro ya je daga barin annabi, ta tambaye shi lafiya, da ya koro. Inda yariya ne karama, bata san abin da take cika, bata mallaki ranan ba ta kwana gida. Ta ce dodo a gidan da ka kuma shigo, to ni barin je wurin ubannina. Amma Hadija ta mallaki hankalinta. Kaga bambancin da yasa wani a to me yasa annabi ya auri yariya ba, ya duba me zai zama, me yake son ya zama, Allah ya san me zai so, ya zabi mai Khadija. To kai shi ka tashi aure almajirai da yawa sun bar karatu domin ba su auri yariyan da ta dace da su ba. Kan ka shigo littattafan mata yanyaga tayar. Wai kai ka aurinta, tana da mijinta. Shi yasa irin shi yake ce zauna tana ga kai baka waye ba, kai almajiri ne, amma ta samu daidai da ita yana zauna shi ta kwanta. Shi yasa duk wanda ya auri mace yana ce bari ba ta bari, bawan Allah da masalan ne baka san yane ne ake zaben mace ba, baka san kanka ba. Yasa duba wane ne kai. Banda wannan malaika ya saka biyo annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya shigo shadi da ta tambaye shi lafiya, ya ce abinda na ganin ne ya kuma biyo ni. Sai ta ce mai zo, sai ta dibiya annabi kan katara, ta fidda mayafinta jikun da ke kanta, sai nan da na malaika ya guje. Sai ta tambaye annabi kana gani kuma? Ya ce ba na gani. Sai ce inda shaitani ne da har yanzu yana nan, amma tunda mala'ika ne kaga ya guje da ka zamo wani. Waye bara annabi ya fahimci zai zama wani? Matan shi. Bayan Allah ya kake wahala baka zabi macen da ta dace ba, ya yariyan ku ke wahala ba ku ba ta mijin da ya dace ba, ya yaron ku ke wahala kun kasa yadda ya auri macen da ta dace. Kowa da mace, yasa gabanin ka zabi san wane ne kai, me kake son ka zama a cikin rayuwa. To karkashin shi akwai ababa 6 da ake lura da shi wurin ka nemi mace. Sagabannin ka ga mace ma har ka nemi ta, shi ka san ababa 6 ga. Za mu tattauna guda ya so sai mu kulle wanga karatu, wani lokaci daban sai mu zo mu ci gaba. Shine at-tawafuq, kai da mace ku dace. Menene dace? Ka san kanka, macin ga ta dace da kai, kin san kanki, mijin ga ya dace da kai. Ba shine so da yawa sai ka ga mace an aure ta a ce tana boko, she mijin ya ce baki kuma boko. Wani lokaci akwai reason da yasa ya ce ba ta boko, kar ku ga ya tuce ta. Shine me iyaye na ga cewa a ka auri yariyar ka ce kuma ta yi boko, ya kiyasta ne la Allah ya ga bokon ga da za ta je ta shiga, ya jawo ma gidan shi matsala, shi hana ta, kar ku zarge shi.
kun san me ke faruwa a karatuttukan, amma in kai ma kai alkawali labudda ka cika alkawali, she dai in ka ji tsoron abin da zai zo bayan alkawalin ya kasance barna ne bayan ita wannan alkawali, she a kange barna gabanin a nemi maslaha. She kaga ya ce mata ke sukun ga baki yi kuma kaga ita da shi tunanin su ba ɗaya bane, ku kuka doke ta kuka bashi, shi sa ku nemi mijin da ya dace da yaronku wanda Allah ya halicci mata. Menene tawafu a cikin alkur'ani mai girma? Allah madaukakin sarki ya faɗi yace hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Ka'ida ke ga na gane matan ga ta dace da Allah, wai matan nan tufafi ne gare ku kuma tufafi ne gare su. Sa in ka shiga kasuwa zan tambaye ka, rigan da kake sai rigan da ka iya ka biya ne ko dai rigan da kake so? Wanda za ka yi ka biya. To ya da ka tashi aure baka zabi wanda za ka yi ka ciyar da ita ba, da ka tashi ka aje tansi ya ce Allah maka albarka, na san haka kake da shi, za ka in Allah ya baka kawo mu ce, in baka samu ba za mu yi hakuri. She ka doko yariyan da ta san wasu gidansu AC ne 24/7, breakfast ta baka taba cin irin shi ba, dining hall su baka taba gani ba, wurin wankan su baka taba gani ba, she ka kawo ta wai ta yi hakuri ba ta da imani ne, kariya kake ba matan ka bane. Zabu daidai da kai, domin da ka shiga kasuwa ba san su ake ba, amma zaka ciyar da su gwargwado. Zabun mutum da zaka yi kaci shine tawafu. Sai sa rigan da na singa na sai shi ne domin shine wanda kudi na zai iya sai. Kaga farko kenan tawafu. Riga kuma na rufa asiri, samu macen da za ta yi ta rufa maka asiri. Samu macen da zaka iya ka ja ku juma. Ba ga kana ka sai wani riga kana ka je da shi aure? Suna kai ka je da shi, in za ka je ma wani celebrity kai ka je da shi. To matan ka kuma ka zabi macen da kowane zamani kana feel proud da wannan mace. Amma she ka auri yariyan da kana ga kamar 5 years ga ta gwangwaje banyan ce ga matana, to after 5 years kaga kana neman ka sake ta ka kawo sabo. Tawafuk, compatibility, kai da yariyan nan kun dace. Yanda ake gane macen kuma da kuka dace shine ka duba tufafi. Ka iya ka sai tufafin, ka iya ka kasance tufafin nan ya rufa ma asiri, wannan tufafi da ka kasance ka zai ka iya ka kasance ya kawata ka, domin matan ka labudda ta kawata ka, mijinki ya yi kawata ki. To wa'anga ababa shine abinda farko zaka duba gabanin ma ka nemi mace. To sauran ababa kusan wurin biyar. Na gaba shine bayan tawafu shi ka duba rauhaniya, addininta. Bayan addini shi ka zo istishara, shawara. Dewa ba su shawara. Yariyan ga da zan aure ta taba soyayya, ta taba aure, wa ta auri, me yasa ta rabu, me yasa ta nemi wani, me yasa ita da wani suka bari. Sanin shi ya bar ka sani ni da ita mun dace ko ni da ita ba mu dace ba, amma baka shawara. Kuskure da muka yi kuma da ka nemi yariya ka ji wai za ni yi istihara, ita ma da an neme ta wai za ta yi istihara. Farkon abin da ake gabanin istihara shine tawafukun nan, rawaniya, sa'annan da istishara gabanin istihara. In kai ababa ukun ga ya dace shi ka je wurin Allah, Allah nayi ukun gani ina ga ta dace da ni, Allah in je mata na ne Allah tabbatar min, in ba mata na ba Allah ka kore. Ga Fatima bintu Kais, maza biyu suka neme ta, ya ba ta yi istikhara ta zo wurin Annabi. Annabi ya ce je ki nafila biyu, she ce a'a, she ce mata kin ga Abu Sufyan karki aure shi, mai kulli shi, wani kuma mai dukan mata ne, je ki aure Usama bin Zaid. Kaga nan ta yi istishara, Annabi kuma ya zabi mata. Ashe akwai ranan da kai ma komin wayewanka, ranan da wani zai ce ma yariyan ga ta dace da kai, she ka lura. Wani na ga an ce mai ga mata, she na ga kai kun rena ni, zamanin gana ba mutum mata ne, wallahi har yanzu ana bada mata, tunda Annabi ya ba wata mata domin ita da shi suka dace. Kisa bayan Allah shine mai istihara, bayan istihara she a zo da abinda ake irada. Kana son auren da zaka yi, kokolwanka ya shirya, zuciyanka ya shirya, aljibinka ya shirya, kominka ya shirya, zan yi aure. Da dama na aure domin an musu izgili yayi yawa, a ba aure domin an ma izgili. Na shirya, ina da abin da zan yi kuma ina son aure. Irada kenan. Na karshe shi kai tawakkuli ka neme ta, bayan abawa biyar ga ya tabbata shi ka je tawakkuli. Domin me yasa zaka yi tawakkuli? Zaka samu matsala. Menene matsalan? Kai da ta za ku samu sabani, domin mutum ne. To wanga ababa guda 6 shi ake lura da shi gabanin a nemi mace a aure.